Wannan shine cigaban bidiyon da muka ciyar da gari 3. Yanzu za ku ga cigaban bidiyon da muka ciyar da cikon gari 1 da kuma ƙarin asibiti guda 1. Zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Muna shigowa cikin garin sai muka yi musu bayani to su bi tsari su yi layi. Gashi nan kamar yadda kuke gani suka bi layi suna zuwa muna ba su one by one. Alhamdulillah nan kuma shine bangaren matan yayin da ake zuba musu. To amma dai da karshe layin matan sai ya lalace. Haka dai muka yi hakuri muka ci gaba da zubawa. Haka wannan garin shine dai garin Allah shine gari mafi yawa a cikin garuruwa guda 3 da muka je. Bayan mun gama ba garin complete wannan baba ne ya nuna mana da irin rufan cikin da ya shiga sai muka je asibitin Sasunusu da ke Yankawa. Muka dinga bi daki gashi nan kamar yadda kuke gani muka zuba sai mu yi gaba haka muka dinga yi. Abincin nan da yayi mana aukin da bamu taba tunani ba sakamakon mun yi shi ne domin gari 3 to amma sai dai muka ciyar da gari 3 complete da kuma karin wannan asibitin. Shi kansa wannan asibitin alhamdulillah complete babu ɗakin da bamu je mun kai abu lungu da sabu kowane ɗaki da yake cikin wannan asibitin sai da muka je muka ba su abinci hatta ma'aikatan su da masu yiwa marasa lafiya jinya da masu gadi babu wanda mun ba abinci ba. Sannan kuma ni a gani na babu asibitin da ke wannan asibitin buƙatar abinci. Ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.